Yadda ake alwala a musulunci a wannan bidiyo za mu koyar da shi tun daga farko har ƙarshe. Dan uwa mai kallo da saurare kar ka bari shaidan ya ziga ka wuce wannan bidiyo. Ka tsaya ka saurara har ƙarshe sannan kuma ka ci riba guda biyu. Ka ɗauka ka yaɗa ma 'yan uwa musulmi kafin ka gama saurare. Ka ci riba guda biyu. 'Yan uwa musulmi ku kiyaye da like da sharing da hawa kan sound da tweeting video da reposting. Wannan shi ke yada bidiyo ko ina al'ummar musulmi su amfana da shi. Da haka muna addu'a ta musamman ga duk wanda ya sa hannun shi wurin yada wannan bidiyo. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan lada baki ɗaya. Ba tare da tsawaita ba jama'a, alwala kafin mutum ya yi ta ana buƙatan ya yi tsarki. Bayan ka yi tsarki za ka zo ka ainihin ɗebo ka samo ruwanka mai kyau, mai tsarki, mai tsarkakewa. Kowa ya san ruwa mai kyau, aka ce ruwa mai kyau, ba na son mu tsawaita. Abu na gaba da za ka yi shine niyya jama'a. Innamal a'malu bin niyya. Annabi ya ce dukkan aiki a musulunci sai da niyya. Za ka kar ka yi wasa. Niyyan nan kuma ba a faɗa da baki na waitu kaza da na ji wasu ana koya musu ko kuma wasu suna faɗi. Babu inda annabi ko sahabbai suke faɗin niyya da bakin za a yi alwala. Niyyan nan jama'a a zuciya take, kamar yadda mun sha bayani game da niyya mu wuce wannan wurin jama'a. Bayan niyya shine za ka ainihin samu ruwanka, za ka ainihin fara wato bismillah. Ku kiyaye jama'a, duk wanda ya fara alwala ba tare da bismillah ba shi da alwala, in dai da gangan yayi. Hadisin manzon Allah, sahihin hadisi, manzon Allah sallama ya ce babu alwala ga wadda bai fara da bismillah ba. Da haka sai ka fara da bismillah, sai ka ce bismillahi haka. Wannan hannunka na hagu ita za ta zuba wa hannunka na dama haka, kamar yadda ne, sai ka ce bismillahi kawai sai ka zuba. Ina fatan an fahimta. Kamar yadda na faɗi za mu koyar ne a aikace yadda kowa zai fahimci wannan karatun insha Allah. Da haka abu na farko jama'a a alwala shine wanke hannu. Don haka gashi a aikace kai tsaye sai ka ce bismillahi sai ka zuba haka jama'a. To ku kiyaye, za ka dinga bi kana shiga cikin waɗannan yatsun naka haka kamar yadda ka ga ina yi. Kaga mun murzo su nake saboda ba a san a bar wani gu ba a wanke ba. To iya nan za ka wanke nan da kake kallo. Ina ba ta an fahimta haka. Kada mu ga ka wanke hannun ba a sa ka ba, a iya nan inda na farko ne. Ina ba ta an fahimta haka. Sai ka ƙaro sau uku za ka dinga yi, sai ka ƙaro. Kaga wannan na biyu kenan haka. Kai jama'a, alwala fa akwai falala fa. Za mu zo za ku ji akwai wani addu'a da ake a ƙarshe. Manzo Allah ya ce in dai kai wannan addu'an za a buɗe maka ƙofofin aljannan nan guda bakwai. Guda takwas, ku yi haƙuri na rage muku ma, guda takwas za a buɗe su gare ka. Allahu akbar. Falalan alwala jama'a, wata ran zan zo yi karatu ko falalan alwala zan ta faɗi insha Allah, amma yanzu muna koyar da sai kai na uku haka jama'a. Na uku, wani ya ce malam ya halatta a yi ɗaɗɗaya. Ya halatta mana, ya halatta ka yi ɗaɗɗaya. Malamai sun tabbatar da wannan, amma ka tabbatar ɗaɗɗayan duk sadda ka zo yi ko ina zai wanku yadda ya kamata. Kaga uku shine garantin ko ina zai wanku. Zai wahala a samu wani gu wadda yake baka wanke shi ba. Ina fata an fahimta, domin yana da haɗari a cikin alwala ka bar wani gu baka wanke shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce wailul lil aqabi minan nar. Azaba ya tabbata ga digadigai wadda ba a wanke su a wurin alwala. Ma'anan ka zo alwala kana barin lum'a jama'a, a ɗan samu wani gu gashi nan ka bar shi, ga na tsakanin nan ba ruwa. Kaga mutane suna ga wannan abin mai sauki ne, amma ji abin da annabi yake cewa babban zunubi ne ma fa kenan a musulunci, mai haɗari. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga diga. Kana jin an ce wailun jama'a, kalma ce ta azaba. Wailun lil aqabi minan nar. Azaba ta tabbata ga digadigai wadda ba a wanke su a wurin alwala. Allah ka tsare mu. Da haka jama'a ya halatta mutum ya yi ɗaɗɗaya, amma ka yi uku ka, wannan shine yafi. Ina fata an fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan an ainihin wanke hannu a alwala, sai kuma menene yake biyo baya? Ga abin da yake biyo baya jama'a, shine wato kurkuren baki. To yaya ake kurkuren baki? Haka za ka ɗebi ruwanka haka sai ka ɗiba haka
sai ka zubar haka, ba sai ka irin zubar wanda na go suna haka yake zubar da ruwa. A kiyaye jama'a, yasa nace a tura bidiyon zuwa ga yan uwa musulmi don muna gyaggyara mutane kurakuran da suke. Shi ma sau 3 za a yi. Kuma ku kiyaye jama'a, ba a saka yatsa, dan wani in ya saka ruwa haka, bari mu sa na biyu mu, sai ku ga ya haka, ba a saka ba, ba a yin wannan jama'a, ba a saka ka ba. Abin da aka saka shine burmi na 3 mu jama'a, na 3 mu ku kula, kawai abin da aka saka shine matmaba, haka kurkur sai ka zubar da abinka. Kuma zubarwa muka ce ka yi a tsana, jigar ka yi da ake haka. Shikenan, ba tashin hankali, ba ka an gane jama'a, sai a haƙuri ka bursa shi a can gaba. Ba haka ba ne. Na ba ta fahimce da ake kurkuren baki. To abu na gaba jama'a shine shaƙan hanci. Tofa ita ma gasa. Abin da ake so shine wannan hannunka na dama da ta ɗebo ruwa, za ta ainihin shaƙi ruwan haka. Wannan na hagu fa ta fyace. An fahimta? Shi ma sau 3 ta ɗebo haka. Dama ta shaƙa, hagu ta fyace. Dama ta shaƙa, hagu ta fyace. Mun yi 2, sauran mu 1 jama'a, haka. Na ba ta an fahimta. Wannan shine da za a yi shaƙan hanci da fyacewa. Jama'a, kafin mu ci gaba, akwai sanarwa mai muhimmanci wadda ya kamata mu ainihin sanar da ku, shine islamiyyar mu na online. Muna gabatar da karatu ne a WhatsApp. Da haka duk wanda suke bukata za mu ba da lambar mu ta WhatsApp, ko sai kai magana a WhatsApp din. Ko kai magana a WhatsApp din sai ka dauki lamba. Ga ta jama'a, 080 26 93 41 22. Islamiyya online. Ta WhatsApp ɗinka, kana inda kake ta wayanka. Matuƙar ka shiga wannan makaranta ta mai albarka, za ka samu karatu yadda ya kamata. Jama'a, za mu sake maimaitawa, 080 26 93 41 25. Duk mai buƙatar shiga online Islamiyya sai mana magana a WhatsApp. Dan sake maimaita lambar jama'a, 080 26 93 41 25. Online Islamiyya. Wannan online Islamiyya namu jama'a, akwai kuɗin rijista da ake biya na shiga. Aƙalla ya kai naira 5,000 ɗan Najeriya. Duk wanda ba a Najeriya kuma yake ba, yana biyan 15,000 ne ya shiga. Da haka duk wanda ya san bai shirya wa kuɗi ba, kar ma ka yi magana ka wahalar da kanka. Matuƙar kuma ka amince za ka iya biyan kuɗin makaranta, to bismillah, sai ka yi magana insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kawo ku lafiya. Jama'a, bayan an yi ainihin wato shaƙan hanci, menene yake biyowa bayan a alwala? Shine wanke fuska. Jama'a, tsayin fuska yana kamawa ne daga nan inda gashin nan ya tsaya, ku fahimta, da kuma nan shine tsayin fuska. Daga nan gemun nan naka, kaga wani yar gemun nan ka zo alwala za ka shigar da ita don tana daga ciki. Daga nan jama'a zuwa nan. Faɗin fiskanka kuma daga nan zuwa nan, to su ne za ka wanke. Kuma da hannu biyu ake yi jama'a. Haka za ka ɗebo ruwan, da hannu biyu za ka wanke fuskanka haka. Kana yi kana cuccuɗawa haka, ka dinga shiga cikin kwarmi idon kan nan. Da hannu biyu ake yi, wannan shi ne abin da yake daidai. Kun fahimta jama'a? Kun gana shi shigar da su nan fa? Kun gana shigar da nan, kun gani? Ba a sa ka wanke har wuyanka ba, no, iya inda na faɗa maka ko haka shi ne ake wankewa. Ina fatan an fahimta jama'a. Yadda ka wanke wannan na farko, ba na son matsawaita, haka za ka yi na biyu, haka za ka yi na 3, har sau 3 za ka wanke fuskan nan naka. An fahimta jama'a? Addinin musulunci addinin tsafta, addinin tsafta jama'a. Allahu akbar. To bayan wannan kuma abin da ya rage shine jama'a, wanke hannu. Za ka fara wankewa ne daga hannunka na dama, ka zuba haka, kana cuccuɗawa, kana cuccuɗawa. Iya nan za ka wanke, amma za ka shigar da gwiwan hannunka nan, za ka shigar da shi haka, kana cuccuɗawa, kana yin addalk.
Adalk, kana ciccuɗawa zuwa nan jama'a. Adalk, adalk. Har nan fa za ka zo ka tsatsefe su fa. Na yi kwarai kuwa. Haka, adalk. Karka ce yaran na tsaya ɗazu da aka iya ran zan wanke. No, har nan har yatsun ka shigar da su haka. Yadda ka ga ina yin nan ka shigar da su. Ina fata an gane. Sau 3 za ka wanke ta. Sai wannan ma ka dawo. Ka wanke ta sau nawa? Sau 3. Kaga yanzu dama sai ya ɗiba sai ya zuba wa hagu haka. Dama ne yake wanke hagu. Kun gani a nan wurin? Dama ne ita ke wanke hagu. Ka shigar har yatsun nan duka a shigar da su. Ka ji na gaya maka a daidai nan za ka tsaya. Shi ma za ka yi haka sau 3. Wannan shine yadda ake wanke hannu a alwala mai kyau insha Allah. Jama'a sai kuma abu na gaba shine abin da zai biyo baya shine wato shafan kai. Haka, to shi kuma ga yadda ake yin shi, za ka ɗan ɗebi ruwan ne haka ɗan laima-laiman sai ka tafi haka kai tsaye jama'a. Kai tsaye jama'a, daga inda ka tsaya ɗin nan ɗazu a wanke fuska daga nan sai ka tafi haka kai tsaye. Haka, haka sai ka je har nan ƙeyanka. An fahimta? Sai kuma ka dawo da shi haka. An fahimta ko jama'a? Sauran ɗan laima-laiman ruwan da yake hannunka da shi za ka shiga kunnen naka haka. Ka ƙwaƙwala. An gane ka ƙwaƙwala ai. Sai kuma ka shafi bayan. Ku duba jama'a, sai ka shafi bayan haka. Haka. An fahimta? Sai a shafi bayan haka. An fahimta ko jama'a? Alhamdulillah. To ko wannan ƙwaya ɗaya ka yi ya isa. Ina fatan an fahimta. Ko ƙwaya ɗayan ka yi ya isa. Sai kuma ka wuce kai tsaye zuwa ga ainihin wato abu na ƙarshe. Wanke ƙafa. To za ka fara wanke ƙafanka ne na ainihin damanka haka. Jama'a ku duba, wanke ƙafan na da muhimmanci, mai bayani sosai. Haka za ka zuba ruwanka. Kana diddirzawa. Kana cuɗawa. Wannan yatsun naka, farcen nan ka tattaɓa kansu. Jama'a ku duba fa. Bari in ɗaga sama. Ana cuɗawa. Wannan yatsar taka ka shigar da ita tsakanin waɗannan yatsun. Kana haka. Kana haka, kana haka, kana haka. Kai, musulunci yayi jama'a. Tsafta? Allahu akbar. Duk wani kafiri bai da wannan tsaftar jama'a, sai musulmi. In kana da faso a kafanka ka shigar ka daddanna fason ka sa musu ruwa sosai. Jama'a iya nan ake wankewa, amma za a shigar da wannan idon sawun. Naka iya nan da a tsaya. Amma za a shigar da wannan idon sawun. To wannan shine da ake wanke kafa a alwala. To yadda ka wanke wannan ma haka za ka dawo kuma ka wanke wannan. Ina fatan an fahimta. Yawwa. Aha. Aha. Sai ka shigar da wannan yatsun kana taɓa nan. Kana taɓa shi. Kana taɓa shi. Da yake koyarwa ne sai sa abin zai iya abin nan. Zai iya tsayi jama'a. Amma ana son ka ɗan yi alwalar da wuri ka tashi. Kar kuma ka yi da wuri na hauka. No. Ana nufin na hankali. Don muna koyarwa ne sai sa muka ɗan tsaya muka yi abin a hankali yadda kowa zai fahimta. Bayan ka gama kawai sai karfa kai haka. Za ga wasu suna bid'a. Za ga wani yana gama alwala kawai sai haka kawai. Ko kuma ga haka ya daga idon shi haka kamar mai kallon jirgin sama. Wai yana addu'a. Duk wannan ba wanda ya saka, kawai kana gamawa shikenan kawai sai kai addu'a ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka ji addu'a ta farko. Wannan addu'ar in ka yi ta, ita ce annabi ya ce za a buɗe maka ƙofofin aljanna guda 8 gaba ɗaya. Ha, Allahu akbar. Amma ka faɗi addu'ar kuma kana mai yaƙini ta a cikin zuciyarka, kuma kana mai aiki da ita. Wan nutqu bil lisan wa ta'maluhul jawarih. Gaɓoɓinka kuma suna aikata su. Ka yadda da abin kuma kana aiki da addu'a. Cewa kai na shaida cewa babu abin bauta a bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sannan wa ashhadu, ina shaidawa anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, sannan manzon shi ne. Zan maimaita addu'ar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
addu'a ta biyu da zaka ƙara bayan wannan babu laifi ita ce sai ka ce ashhadu an la ilaha illa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Ita ce zaka ƙara Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Ba laifi ka ƙara da wannan addu'a. Jama'a ya kamata a ƙarshen wannan bidiyo mu faɗi falalan alwala, amma na ce za mu yi karatu na musamman, za mu bayyana falalan alwala. Daga nan duk musulmi za ga ko ba zai sallah ba sai ya alwala, ko ba zai sallah ba sai ya alwala. In ya ji falalanta shi da kanshi ya ce kai wannan ba za ta wuce ni ba. Amma jama'a zan ɗan faɗi ƙwaya ɗaya shine karka yadda ka kwanta bacci ba tare da alwala ba. Za ta tsare ka daga masifu iri-iri, da wadda ka sani da wadda baka sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin tabbatar da digadiganmu a kan abin da yake daidai. Jama'a wannan shine ƙarshen bidiyon mu da wanda muke cewa wa subhanakallahumma